fata na sa kai da cikin kunci tausayi ko san zuciya ya jefa ni cikin rana wayo yau dai gani cikin rami a gare ni da labarin da ya sa na gaza cin komai ku biyo ni da saurare har da aboki na jamai wata ranar laraba da daddare na gama yin komai lotan zan kwanta na jawo bibota na buɗe data ta Facebook na gabo kaina na sa kai da cikin kunci abokai sun postin na yi lakin har da kwamen na yi dare har ya tsala ina chatin kuma ga sanyi asuba ta gari na yi postin barci na ni zan yi friends request ya shigo shabi na gogo Aisha sunanta hotonta ya kasa bacci na kaddara da riga fata na jefa ni cikin rana kyakkyawa ce kalli fara doguwa kuji san kowa mai dogon hanci idan ta fari kujiyar baiwa sallama na amsa mai ta da gaggawa ta ce mini Aisha sunana zinna nake da zama ina so mu kulla alaka zan abokina fizi na ce kai kar na bar dawa samun kyakkyawa kamar wannan a shafa ma na ce mata ba komai ta zama kawa ba bambar ma biyar mu tana nisa ma haɗu mun kosa na shiga ran da faras ɗaya ku biyo na wake na da cikin kunci sai ko san zuciya ya jefa ni cikin rana kira na safa daban da rana daban da raba bacci na ce mata ba data da samun kiredit ba kunci idan sa akwai daula tana ce mun kuje ganganci ba wanda ya san kowa banda a hoto ba soyayya ta yi nisa da sonaranta yake kwana wata rana na yi kiranta aikon sai na ji ba ita ba jin muryar namiji na fara faɗa ban uziri ba dan tsautsayi har zagi nake guji ban yi tunani ba kai na yi kwama tala baban ta ya ɗauki waya zagin tsamar na ma na yi masa da ba